Shahararren fasihin malamin nan na addinin Musulunci wato Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi tsokaci da kuma gangami akan abin da fasihi shahararren malamin nan na barkwanci wanda ake masa lakabi da jikan malam akan abin da yake yi kwata-kwata bai dace ba, saboda abin da yake yi kwata-kwata bai danganci addini ba sai dai son zuciya da kuma neman duniya. To ku bibiye mu a wanta ta mai albarka mai taken suna malaman addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku labarai da dama su musamman ma akan shahararrun malamai da kuma abubuwan da ke faruwa a ko'ina a faɗin duniya. Kada ku manta wannan fasihin shahararren malamin nan ne na addinin Musulunci yake batu akan abin da malamin barkwanci wato jikan malam kwata-kwata abin da yake yi bai dace ba. Hakan ma janyo hankalin mutane da yawa idan ka duba shafukan sada zumunta abin da ke trending kenan a yanzu a kafafen sada zumunta akan abin da malamin barkwanci yake yi kwata-kwata bai dace ba wato jikan malam. Ku bibiya mu kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribing wato alamar karrawa don haka ne ke farfa mana gwiwa na muku labaru da dama su a ko'ina fadin duniya. Muna godiya. Ran fasihin malamin nan na addinin Musulunci wato Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi tsokaci da kuma gangami akan abin da fasihi shahararren malamin nan na barkwanci wanda ake masa lakabi da jikan malam akan abin da yake yi kwata-kwata bai dace ba, saboda abin da yake yi kwata-kwata bai danganci addini ba sai dai son zuciya da kuma neman duniya. To ku bibiye mu a wanta ta mai albarka mai taken suna malaman addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku labarai da dama su musamman ma akan shahararrun malamai da kuma abubuwan da ke faruwa a ko'ina a faɗin duniya. Kada ku manta wannan fasihin shahararren malamin nan ne na addinin Musulunci yake batu akan abin da malamin barkwanci wato jikan malam kwata-kwata abin da yake yi bai dace ba. Hakan ma janyo hankalin mutane da yawa idan ka duba shafukan sada zumunta abin da ke trending kenan a yanzu a kafafen sada zumunta akan abin da malamin barkwanci yake yi kwata-kwata bai dace ba wato jikan malam. Ku bibiya mu kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribing wato alamar karrawa don haka ne ke farfa mana gwiwa na muku labaru da dama su a ko'ina a fadin duniya. Muna godiya. Ran fasihin malamin nan na addinin Musulunci wato Sheikh Ibrahim Daurawa ya yi tsokaci da kuma gangami akan abin da fasihi shahararren malamin nan na barkwanci wanda ake masa lakabi da jikan malam akan abin da yake yi kwata-kwata bai dace ba, saboda abin da yake yi kwata-kwata bai danganci addini ba sai dai son zuciya da kuma neman duniya. To ku bibiye mu a wanta ta mai albarka mai taken suna malaman addini Hausa TV. A nan ne muke kawo muku labarai da dama su musamman ma akan shahararrun malamai da kuma abubuwan da ke faruwa a ko'ina a faɗin duniya. Kada ku manta wannan fasihin shahararren malamin nan ne na addinin Musulunci yake batu akan abin da malamin barkwanci wato jikan malam kwata-kwata abin da yake yi bai dace ba. Hakan ma janyo hankalin mutane da yawa idan ka duba shafukan sada zumunta abin